no problem. Ya gari. I'll call you later. Zan kira. To ya garin ne? Wallahi shiru ne Alhaji Amin. Shiru. Wallahi shiru ne Alhaji Amin. Kana nufin garin ɗibi ne ba wani motsi. To ai da akwai da na gaya maka wallahi shiru ne. Ka go ta bibcan Alhaji Amin. Wannan da ka gani. Eh. Boko ce ba ta jan Hausa. Turanci kadai take ji. Kai kuma aboki na matsalar baka je makaranta ba. Ba ka jin turanci matsalar kake nan wallahi. Ni kawai ka gaya mana wallahi zan tashe ta ko me ka ce mana Allah zan gaya mata. Yanzu duk abin da na faɗa maka zaka iya faɗa mata. Ko me ka gaya mana wallahi sai na gaya mata. Zo ka ji. Kenan. Ha kawai? Haka kawai. Shine zan gaya mata? Eh. Haba an gama Alhaji. Ra gani Alhaji. Who are you? I am Fazayi. What? I am Fazayi. Are you stupid?